Wannan kuma ba wannan ba. Hello? Ina jin ki Safara'u. Da Allah kake gaya min wani maganar banza da wofi. Wannan wani irin rashin tunani ne? Ya za a ki kayan musu da 'ya'ya? Haka muka yi da ke? Kake yi wani pretending. To kan me iyayen yara za su ɗauko kuɗinsu masu yawa su kawo 'ya'yansu makaranta ki kayan musu da 'ya'ya? Kin ga ni fa business nake yi. Ba na kafa makaranta ba ne don wannan ya ci ko ya faɗi ko wannan ya gane ko wannan. Ni na kafa makaranta ne saboda 'ya'yan manya. Kuma na kafa shi ne saboda ina so in yi kuɗi, in tara kuɗaɗe. Ba wai na kafa shi bane saboda wani ra'ayi na daban ko saboda wasu ƴaƴan wasu talakawa ko wannan ya ci ko a'a. Na kafa shi ne saboda business nake yi. Ina neman kuɗi ne. Ba na son ji abinda na gaya miki shi zaki saboda makaranta ta ce ba makarantar ki. Na ji. Ta ɓata Kai. Shi wa'innan ma ba sa daraja lokaci wallahi. Sannan an shaƙi. Kawai kun zo kun ajiye ni anan. Kun bar ni anan wajen minti 30 ina zaune anan guraren ina jiran ku. To haka dokar kasan mu ta baya. Dan Allah dan Allah. Wallahi na samu traffic ne a hanya. Da nake zo kuma naga kiranki. Da naga kiranki kuma ina traffic kin ga dokar kasa ba ta ba mu. Mu dauki waya muna traffic. Sannan ma me bin doka. Idan dokar kasa kake bi, karfe nawa kace za ku yi fira da ni? To ne yanzu karfe nawa? Ni ba na African time. Idan ka ce 9 za ka yi fira da ni, za ka same ni 9 da saura minti 5 a wurin nan. Amma ba kwa daraja lokaci? Kuma ka ce kana bin doka? Bari in kama abin da zai sanya miki daga idan na ga kin hasala sosai. Kaga, ni ba wani abin da za ka kama ka dawo daidai. Ka yi abin da za ka yi da ni ka gama. Ina da location zan tafi Abuja ne. Wait for a minute. Jamila Sani. Gije ofis ki an shi sako na bayan hana shi aibin ne. Okay. Habib Yoghurt na tabbata za ta sanya. Hai, ni ba irin yogurt da madara da ban sha ba a Najeriya da sauran kasashe. Don haka ni ba wata yogurt ko madara da za ta iya burge ni. To me bambancin wannan da wa'incan da ke sha? Ka bar shi nono ka bar shi kawai na gode don Hai daga nan da ka zama ba za ta yi daɗi. Ita wannan madara ina ake yin ta? Habib Yoghurt. Gaskiya ya kamata kowane gida a ce akwai Habib Yoghurt. Saboda duk yawon da na yi a ƙasashe ban taɓa shan madara irin wannan madaran ba. To, masha Allah. Idan yanzu aka gama firan nan za a haɗa min Habib Yoghurt nan ko 2 zuwa 3 saboda zan je Abuja location. In samu inda Habib Yoghurt ai ba wata magana kuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallo. Sunana Alhassan Abubakar Sadiq kamar yadda kusan nake gabatar muku da Shirin Bakon Habib. To gafarce ni a bisa yau ban zo shirin da wuri ba. Gayi har guest din mu ta riga ni zuwa. A yau ina gabatar muku da babban guest din mu wato Hajiya Saratu Abubakar wacce ku fi sani da Zuwairiya Grema na ta cikin shirin kwana 90. A yau shirin namu zai tattauna da ita kamar yadda ku sani Shirin Bakon Habib Shiri ne na musamman wanda ke tattaunawa da mutane akan rayuwarsu nan kuma muke ba su dama su sha Habib Yoghurt mu ji ta bakin su. A yanzu ma haka muna tare da Dr. Zuwairiya. Da fatan kin shirya. To, da farko za mu so mu da ni da masu kallo za mu so mu ji takaitaccen tarihin ki. Saratu Abubakar Zazzo. Wacce baiwa Allah ce da Allah ya yi halitta a garin Zaria. A tudun wajen Zaria babu Ahmad Street number 25. Na yi firamare, na yi secondary school ɗina, na yi zuwa NCE na duk a garin Zazzau. Ya kai kika tsinci kanki cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa? To, harkar fim ɗin Hausa ni na tsinci kaina tun ina primary school nake son harkar fim ɗin Hausa saboda a makaranta muna irin state drama na makaranta da ake yi abubuwa da irin wasanni da ake na makaranta ina shiga saboda ina da ra'ayi akan wasan Hausa. Ni da ma can a fim ɗin Hausa wanda na taɓa so ina so in fim ɗin Hausa Ahmad Esmo. To kuma Allah ya haɗa ni da shi a lokacin. To da na zo nake ni yarinya ce lokacin karama sosai na tafi fim ɗina na farko a duniya kenan. Bakar ashana na gari. Muka tafi da shi aka sani a wannan fim. Shin an taɓa miki abin da ba za ki taɓa manta da shi a masana'antar fim ba? An taɓa mu. Menene? Akwai abin da wani jarumi ya min wanda ba zan taɓa mantawa ba. Ok, to wani kalubale ki fuskanta bayan shigowar ki masana'anta? Kalubalen kenan na fuskanta irin wannan farkon da aka ina fim aka yi ca gidanmu, yan uwanmu, zuri'anmu, familinmu kowa aka ce ai fatin da fim har na yi tsalle na tsin da ma fim to amin aure shine ba aka kada to ai ni ba yarinya ce karama ba ni da wani ni bana ma iya tsaya da saurayi ni da taso lokacin aka ce ai fa kawai ai saurayi ai mun aure to kafin a yunkura ai wannan sai muka yunkura muka tafi yin yayi Abuja. Can haka sai ce ba iyayen sun yi da bai ce to jibi za a tafi yayi in zo mu je a ina ne Abuja ban taɓa barin gari ba kawai na tattara na bisa Abuja a tafi in yayi da ni shi ma can aka dinga nema na har a TV an sa ni ana nema na da rediyo. To a lokacin an sani iyayenki sun sani amma? Ba su banni ba kawai ni tafiya ne duk inda da ma abin da ya faru sai can na ce masa ai an bani ka san lokacin ba kamar yanzu bane yanzu lokacin ba irin binciken nan kamar yanzu saboda ana samun matsaloli yawwa abubuwa kaga ba su lallace ba kamar yanzu to na bi su fa aka je aka gama duk kwanakin da za a yi aka yayi a Abuja sannan na dawo kuma da ana sauke mu na dawo gidanmu na tsaya a ƙofar gida aka dinga ihu ga Saratu menene sai na shiru menene an sace ta ne aka buɗe kai na lokacin ana yin askin kai an sace ka kai yarinyar nan ba a sace ta amma mu da ta san halina ta ce fim aka dai yi mun faɗa akan faɗa aka rarrafa a lokacin aka sa aure na ban san shi bai taɓa ganin shi ba shi an ce ya sani sati 2 aka yi min aure. To daga nan shine fa da na tafi na daɗe ina gidan aure na haihu to ha kuma Allah ya raba. A cikin fina-finan ki wanda kika fi so? Kwana 90. Me yasa kwana 90? To abin da yasa dalilin suna da yawa amma ban ga kaɗan a takaice. Na yi fina-finai bayan da na fito sosai. Na yi fina-finai sosai. Especially ma chamama da duk wani chamama za ka kai ya gitta ya kai ya komo da ni a ciki yawwa to na zo kuma na tafi na yi sentimental din dan ba kamar da ne ake raba jama'a da sentimental amma yanzu a haɗa suke to na je duk an sanni na fi aiki sosai an ɗan sani yawwa su manyan fina-finai ma na ja fina-finai na yi ka gane na yi aikin amma ba a yi min sanin da aka yi min Arewa 24 ba.
saboda arewa na tafi maka. A arewa na tafi maka. Da na tafi maka aka gane ni. Na je a Muscat, wata ƙasa ce Muscat. Ya matar irin kamar ina ga 'yan Najeriya ne amma gaskiya suna da ɗewa a can. Downloading suke a waya. Amma da muka je, cousin ita ce na je gurin ta a ƙasar. Amma da muka je tana gani na matar ta daɗe a can sosai, ta ce wannan ba Dr. Juweliya ba ce. Duk wani gari da na zagaya a ƙasar nan, yaro ko babban, tsoho ko jinjiri ko jaya ko in dai yana kallo idan shi na buɗe sai ya gane ni. To kaga ko zan fi son kwana 90. Okay. Hajiya Saratu, shin kina da haƙuri? Ka sa na yi dariya. To ai ba a ce ba ka da haƙuri ba. Amma dai haƙuri dai mai suna haƙuri dai. To gaskiya ni dai haƙuri mai suna haƙuri dai. Ina daidai nawa. Lokacin sanyi ko lokacin zafi wani kika fi so? Sanyi zafi. Kai, ai da sanyi da zafi. Kaga shi sanyi na ɓata maka jiki. Sai ka ta neman yadda za ka yi. Ka kasa fitowa sanyi. Zafi kuma shi sa kai ke yi ko me na kama kai na marasa me zan ansa. Ni ba na son kuɗi daga ciki. Na fi son ɗan daidai. Damina ko rani? Me damina me rani? Shi ne zafi da sanyin ai. Kaka kenan da lokacin da ba a ruwa lokacin sanyi ne. Kamar kaka kenan ko? Kaga sanyi zai zo. Lokacin da ake ruwa dole dama akwai zafi. Kamar yanzu lokacin da muke ciki kaga akwai zafi. Kamar wannan shekarar yadda aka yi zafin nan ai ba mai ciya yana son wannan zafin. Kina da yara? Ina dai da ɗa. Sunan shi Khalil. Shekarar 16. Yaushe zaki yi aure? Sai da Allah ya yi. Ai ban san da zan yi aure ba, haka yanda ban san da zan mutu ba. Idan aka ce za a baki dama ki canza ƙasa, wace ƙasa za ki koma? Saudiya. Shin nagartarki ta kai da zaki sadaukar da aikin ki ga wani? A sa. Kamar yanzu a ce kina aiki ba fim ba, kina aikin ki sannan kuma a ce za ki ɗauko wani wanda kika ya cancanta ki bashi. Wace amsa kin gaji da amsa ma mutane musamman masoyanki? Yaushe za ki aure? Wani amsa kike basu? Tsirin da Allah ya yi. A cikin abin sha wanne kika fi so? A da akwai, amma yanzu Habib Yoghurt. Me yasa Habib Yoghurt? To gaskiya shine dai abin shan yanzu da na ji ya komai daɗi a cikin zuciyata. Za ki iya bada ranki saboda ki ceci makocinki? Shahada zan yi? Ma'ana ki bada ranki akan makocinki ya rayu. Ya, kuɓutarwa yake. Yanzu ni in ce na bada raina in mutu, shi makocin na ya rayu? Haka? Ai ba sahabiya ba ce. Inda zan ce mutane game da wannan madara ta Habib Yoghurt. Wannan madara ta Habib Yoghurt tana da garɗi da daɗi da daɗin ɗanɗano. Idan ranka ya ɓaci, kana da ɗan kuɗaɗenka a hannu ka wuce ka garzaya wani reshe na Habib Yoghurt ka siyo Habib Yoghurt, wallahi ko cokali 3 ka yi, wallahi za ka ji hankalinka ya kwanta. Kuma kaga Habib Yoghurt ba a nan kaɗai naga kamar ta tsaya ba, to tana ƙara ƙarfi da kuzari especially masu ƙwalsa. Ga sai yanzu ulcer ta yi mana yawa. Yanzu nan da na harzuka kuma ina da ulcer amma na sha ta cokali kuma ga ina ta wucewa ba. To ina ma Habib Yoghurt fatan alheri kuma ina ma kowane mutum ko yaro ko karami ko tsoho ko babba ya kasance a gidan shi ana shan Habib Yoghurt. To babu wata tarzoma da za ta taso idan har da Habib Yoghurt. To masu kallo anan muka kawo ƙarshen firanmu da Hajiya Saratu Abubakar wacce ku fi sani da Dr. Zuwairiya Gige a cikin shirin kwana 90. Ni na kula Alhassan Abubakar Sadiq nake cewa mu kasance da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta za ku iya zaɓen mana baƙonmu wanda za ku iya zaɓen mana baƙo na gaba in ku yi amfani da hashtag ɗinmu ne suna baƙon.